Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode Al hadisi rabi wal 20 hadisi na 27 qala sallallahu alaihi wasallama da Allah jira da mici Allah sabata gare shi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijali minan nisa'i ma taraktu ba'di fitnatan ban bar wata fitina a bayana ba adarru ala rijali minan nisa'i da take cutar da maza daga mata rawahul bukhari wa muslim bukhari da muslim ne suka rawaito wannan hadisin ma'anar wannan hadisin shine maza Allah ya ce bai bar wata fitina a doren kasa ba wacce take cutar da maza su ne mata su mata da ake ganin su wasu ko da yake ma idan aka ce innama amwalukum wa auladukum fitna iyali ma fitna ne amma mata su ne fitna mafi girma a doren kasa shine zaka ga ko bangaren hakuri aka zo zaka ga mutane aka yi mai aure sai aka jara kai ta hakuri kai ta hakuri sannan duk wani abu da zai ja mutum zuwa shaidanci mata ne suke da goyon baya 100% wurin shiga da sauransu to shi ne maza Allah ya ce su ne fitinar da ya bari a doren ƙasa shi sa maza sai dai su ta hakuri duk abin da ya hada ka mace da namiji sai ai ta hakuri har Allah ya zo ya warware Aqif TV ku danna mana subscribe sannan ku danna mana kararrawa mun gode